Idan yanzu ka fara kallon tashar ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin haka ne zai baka damar samun labarai da dumi su da zarar mun dora. Jama'a barkanmu da safiya da fatan an tashi lafiya. A batun jam'iyya, kowace jam'iyya tana da irin nata matsala na cikin gida. Wannan ya bambanta da kamar yadda muke gani na wasu jam'iyya wadda take guda. A jam'iyyar APC farko jam'iyyu ne guda 5 suka mai da kansu suka zama jam'iyyar APC. Akwai shashin Abga, akwai shashin jam'iyyar PDP, akwai shashin jam'iyyar ACN, akwai kuma ta CPC. Kaga jam'iyyu guda 4 kenan ya hakuri suka haɗu suka zamto a jam'iyyar APC. To tun daga wancan lokaci kusan matsalar da take da shi na cikin gida shi ya shafi kasar gaba daya. Don bayan sun yi gwagwarmaya sun kwace mulki a hannun jam'iyyar PDP, to maimakon a mai da hankali kan alkawurar da aka ɗauka mutane ganin an cika shi, to sai aka samu koma bayan haka. A kowace kungiya cikin ita jam'iyyar APC suna fafutukan su ga sun rike wani kujera da su da su mora maimakon a ce alkawura da suka yi wa al'umma. Da tun daga wancan lokaci dai matsalolin na cikin gida ke tafiya a hankali, in wannan ya hau a yi mauje shi, wannan ya hau a mauje shi, kamar yadda ya faru da Adamu kafin shi John Odege Oyegun, inda dai duka suna karkashi koko shi ACN ne. Don a wancan lokaci shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari yana kungiyar ta CPC ne cikin ta. To kaga a wancan lokaci aka ci gaba da mikawa ita jam'iyyar ACN din kujera bayan an yi bol da John Odege Oyegun aka dauko Adamu Soshomole. Wanda shi ma aka rabu ranar tsamma na riga. Shi ma ga yadda wuta ta kore shi. Aka kawo mai malabu ne rike wurin bisa kan irin nasu tsare-tsare wadda har kai ga aka zo aka mika wa Abdullahi Adamu. To shi Abdullahi Adamu kuma kaga yana kungiya ne na jam'iyyar PDP, don tun a da yana jam'iyyar PDP kafin ya koma. To da shi sakatare na kasa Omishare duka wa'innan 'yan jam'iyyar PDP. To kaga shi ya koko gefen jam'iyyar PDP ta rike wannan kujera kenan a tsawon shekara guda da 'yan kai. To me ya kawo ga irin wa'innan matsaloli kusan kowane lokaci su suke kunno kai koko a yanzu da shike an canja gwamnati kuma ga irin wutan da ya fito, shine ka duba da kyau. Abdullahi Adamu me ya kawo ga shi aka mauje shi? Ba komai bane saboda irin nuna washi yake so a cikin tun lokacin da ake fafutukan yakin neman zaɓe, ko kuma wa za a tsayar a matsayin dan takara, wa ike so ya ga ya tsaya, kuma ba shi kadai ba saboda suna da nasu kungiya da suke so a ce ko da ba komai dai takaddan koko tiketin ta sake tsayawa arewa, ba ma arewa kadai ba, arewa maso gabashin, wadda wancan lokaci har ya ayyana cewa Ahmad Lawan shine yake ganin za su iya tsayarwa. Baka manta ba mai lawan shi ma ya fita lokacin yana ta maganganu da har sai tiketi. To akwai wani kusan 'yan matsala hakan nan da shi Bola Ahmed Tinubu ke fuskanta a kowane lokaci, wadda in ta je ta jawo ta kan iya zama masa matsala a maganan abin da ya shafi maganar siyasarsa na rashin yafiya da kuduraniya da kuma ramuko. A kowane lokaci dan siyasa ana son shi da abu guda, wanda da ka sana za ka iya juya shi yadda kake so. Ba za ka nuna mutum darara ba ka san shi ba ko kana so ya bar kujeru. To kaga abin da ya ce Abdullahi Adamu furucin da ya yi na ganin goyon bayan da suke da shi wa Ahmed Lawan a wancan lokaci. Ba shi kadai ba ma, duk wanda ka ga an yi bol da shi cikin 'yan kwanakin nan, to matsalolin da aka samu kenan. An same shi da saka kafar angulu a baya kenan. Ba kafar angulo kai tsaye hakan nan ba, ya dan takara da su suke so, wadda ina ga kamar fada shugaban kasa a wancan lokaci ke mara mishi bayan Ahmad Lawan, wanda abin kuma ta je ta dawo sai ba ta yiwu haka ba. Don kaji irin furuci da shi shugaban kasa a yanzu ya faɗa lokacin da ya so maganin take-taken kamar za a hana shi tiketi. ya ce shi ya je ya fito da shugaban kasa Muhammadu Buhari daga lungunsa cikin kura ya kaɗe shi mai da shi shugaban kasa. Don haka wannan lokacinsa ne da kuma ba wanda ya sai ba ma lokacinsa farko ya so mace yanzu shi yan kudu maso yammacin kasan nan ne
su fidda dan takara bayan shi nan a bayarabe ne, bayan bayarabe shi ne ma lokacin ya kamata kwarai da gaske shi ne yake ta emilokon lokaci na yayi to ka gare kai ga kai nasara yanzu to abin da ya cinye abin da ya ci Abdullahi Adamu kenan kuma ya balle omishere don daman duka yan kungiyan jam'iyyar PDP da suke cikin a jam'iyyar APC kenan kuma kaga hakan yana kokarin zai kakkaɓe duk wasu wanda yake ganin suna wata kungiya a ciki kamar ta CPC don shashin abga gaga yadda aka kakkarya ta gaba daya don dama wanda ya jagoranci shashin abba a shashin abga shine Rocha Sokorocha to kusan gaba daya masu na son su cire shi gaba daya harkan siyasa ne a Najeriya. To kaga su maganan harkan koko shiya na kungiyar abga da ke cikin jam'iyyar APC an riga an rufe musu baki to yanzu an riga ana kan kakkarya ita gefen jam'iyyar PDP da ke cikin ita jam'iyyar APC wanda kuma daga baya za a zo a sake share CPC don kusan ana so a tsabtace ta ne ta hanyar ACN gaba daya wanda duk wanda ya taba yin ACN na ga yanzu lokaci ne da na dora su a wasu madafun iko to amma dai a yanzu kaga wanda aka ba su rikon kwarya ba Muhammad Kyari da kuma Festus Fonter wanda ya yi kwamishina na wasa labarai nan go ya yi kwamishina jihar Filato a karkashin tsohon gwamna Samuel Lalong kuma dan asalin karamar hukumar Shanta